A al'adunmu da kuma addinanmu na nahiyar Afirka, mun san cewa jinsin maza ne kaɗai ke da daman auren mace sama da guda. To amma akwai wata mata a ƙasar Tanzania da ke nan nahiyar Afirka, wacce ke auren maza guda uku a lokaci guda. Matar mai suna Nelly sun shafa shekaru sama da 3 tare da mazajen nata, yadda suke zaman lafiya da aminci da juna. Nelly ta bayyana cewa ta fara wannan aurace-auracen nata ne bayan mutuwar mijinta, wadda ya mutu ya bata da 'ya'ya guda 2. Bayan nan ne sai ta ci gaba da zama da ƙanin shi mai suna Hassan, wanda dama tare suke zama da shi tun mijin nata na da rai. Daga nan ne Hassan ya fara nuna mata soyayya, sai ta amince da shi suka ci gaba da zama a matsayin mata da miji. Nelly wacce sana'arta shine sai da motoci waɗanda take shigo da su ƙasanta daga ƙasashen waje. Ita ke baiwa mazajen nata ci, sha, sutura, kai har ma da muhalli. Mijin Nelly na biyu ya bayyana cewa ya haɗu da Nelly ne bayan an yaudare shi a soyayya. Yadda ta rarrashe shi ta nuna mishi cewa ya kwantar da hankalin shi, ita za ta iya kula da shi idan har zai amince ya aure ta. Sai dai bata ɓoye mishi cewa tana da wani miji a gida ba. Da farko ya ji tsoron amincewa da wannan bukata tata, saboda a tunanin shi hakan ba karamin husuma zai iya janyowa tsakanin shi da mijin nata ba. To amma daga baya sai ya amince, yadda ya zo ya jona Hassan suka ci gaba da zama da ita a gida ɗaya a matsayin mazajenta. Da farko Hassan ya ki amincewa da wannan lamari, to amma daga baya da ya ji lallashi ya amince, kuma ya ga haka ɗin ba komai bane. Yadda suka ci gaba da zaman lafiya da ƙaunar junarsu tare. A haka ne Nelly ta haɗu da mijinta na uku, wanda ya bayyana cewa a lokacin da ya haɗu da ita ya gama makaranta ne, bayi da aikin yi. Yadda Nelly ta nuna mishi cewa babu wani matsala, ita za ta kula da shi idan har zai amince ya aure ta. Sannan bata ɓoye mishi cewa tana da mazaje 2 a gida ba. Ba tare da ɓata lokaci ba ya amince. Yanda ya shigo gidan shi ma suka ci gaba da zama a matsayin mata da miji, kuma shi ma aka ci gaba da wannan zaman lafiya da kwanciyar hankalin da shi. Babu fada, babu tsangwama, kuma babu tashin hankali. Maganan kwanciyar aure ku an raba kwana ne kamar yadda magidanci mai mata 3 yake yi. Kowanne a cikin su yana da ɗakin shi, sannan ita ma mai gidan tana da nata ɗakin. Kuma duk wanda take bukata a cikin su takan kira shi ne ya zo ya same ta a ɗakin. Kuma su ma idan suna bukatar ta sukan je ɗakin ne su same ta. Sun bayyana cewa har yanzu dai babu wanda ya taɓa cin karo da wani a cikin ɗakin. Kowanne a cikin su ta sai mishi mota, sannan tana ba su kuɗaɗen kashewa. Domin kuwa duk cikin su babu wanda yake aiki. A tsawon shekara 3 dai Nelly bata samu haihuwa da mazajen nata ba, kuma sun nuna cewa su ma hakan bai dame su ba. Ma'auratan sun bayyana cewa suna fuskantar tsangwama daga mutane, to amma hakan bai dame su ba domin suna alfahari da auren su. Mazajen sun ce suna tsananin alfahari da matarsu, kuma ba su jin kunya nuna ta a ko'ina. Mutane da dama suna cewa Nelly ta ƙara aure ne saboda Hassan baya iya biya mata bukatunta na aure. To amma sai dai Hassan ya tabbatar da cewa lamarin ba haka yake ba, domin kuwa Nelly bata taɓa faɗa mishi hakan ba. Kuma shi kanshi ya sha mamaki a lokacin da Nelly ta bayyana mishi cewa za ta ƙara aure, don bai ga dalilinta na son yin hakan ba. To amma bayan zuwan kishiyoyin nashi sai ya ga abun ba wani matsala bane, tunda suna zaman lafiyansu. Kuma mazajen sun bayyana cewa suna burin zama da matarsu har zuwa ƙarshen rayuwarsu. To sai dai mu ce Allah ya kyauta. Ku danna min alamar subscribe. Nagode.